Hi dear, assalamu alaikum. In this video, I'm just going to show you how I make my dried okro soup. Yeah, I heard you guys been saying it doesn't look like dry, it's more like a fresh okro soup, but it is dried. Yeah. So kamar dai zan yi da fadi ka san zuba komai a cikin tukunya, zan zuba protein dina da kuma scotch bonnet da seasoning. Sannan kuma I'm using palm oil wanda ba a riga da aka soya ba. So idan wanda aka soya kake da shi, so just use it and do you. And then na zuba enough ruwa da zai dafa shi sosai. Kun san miya idan ta dade akan wuta tana ta dahuwa, especially irin su miyan kubewa, miyan kuka da sauransu, ya fi daɗi. And then busasshen kubewa na gashi nan kun gani dai, na kada shi yanda nake so. Wasu suna son shi da ruwa, wasu kuma haka suke son shi ya dan yi kauri. So ni dai ga nawa preference. So na yi fiyarin din shi da tuwon dawa kamar yadda kuka gani, tare da man shanu kuma. So